Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda yake lulluɓa da mayafi, qum fa anzir, ka tashi domin ka yi gargaɗi. Wa rabbaka fakabbir, kuma ubangijinka ka girmama shi. Wa thiyabaka fatahhir, kuma tufafinka ka tsarkake shi. War rujza fahjur, gumaka kuma ka kaurace musu. Wala tamnun tastakthir, kada ka yi kyauta dan ka nemi kari, kada ka nemi kyauta dan a yawaita maka. Wali rabbika fasbir, kuma saboda ubangijinka sai ka yi hakuri. Fa idza nuqira fin naqur, to idan aka yi busa a cikin kaho, fa dhalika yawma idhin yawmun asir, to wannan rana yini ne fa mai wuya. Alal kafirin ghairu yasir, akan kafirai kan ba mai sauki bace. Dharni wa man khalaqtu wahida, ka barni da wanda na halitta shi kadai. Waja'altu lahu malan mamduda, kuma na sanya masa dukiya shimfidaddiya. Wa banina shuhuda, da iya halartattu, yana da ‘ya'ya ga sunan a gabansa. Wa mahattu lahu tamhida, kuma na shimfiɗa masa komi matukar shimfiɗawa. Thumma yatma'u an azid, sannan kuma har yanzu yana kwaɗayin a yi masa daɗi, a kara masa. Kalla a'aha, fau, innahu kana li ayatina anida, lalle shi ya kasance ga ayoyinmu mai tsaurin kai ne. Sa'urhiquhu sa'uda, zan kallafa masa wahala mai hauhawa. Innahu fakkara wa kaddar, lalle shi ya yi tunani kuma ya kaddara wato abin da zai faɗa game da alkur'ani. An samu wani kafiri ne da yake so ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam sharri, su ce matsafi ne bai yi ba, su ce boka ne bai yi ba, su ce mawaki ne bai yi ba. To shi wannan Walid ibn al-Mughira, innahu fakkara wa kaddar, lalle shi ya yi tunani ya kuma kaddara abin da zai faɗa, ya yi tunani ya kuma kaddara abin da zai faɗa. Fa qutila kaifa kaddar, saboda haka Allah an ce shi, ta yama ya kaddara wannan abin da ya faɗan. Thumma qutila kaifa kaddar, sannan aka la'ance shi kamar yadda ya kaddara abin da zai faɗa game da alkur'ani. Thumma nazar, sannan ya zanna yayi tunani yayi nazari. Thumma abasa wa basar, da ya fito zai bada labarin sai ya basar, ya haɗa fuska, ya basar, ya murtuke fuska. Thumma adbara wastakbar, sannan ya juya baya yayi girman kai. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar, sai ya ce ai shi wannan alkur'ani ba komai bane face zance ne kawai na sihiri wanda aka rawaito shi aka zo mana da shi. In hadha illa qaulul bashar, ai wannan ba komai bane face maganar mutum ne ya shirya. Sa uslihi sakar, Allah ya ce da sannu za mu sanya shi cikin wutan sakara. Wama adraka ma sakar, ko ka san mecece sakara? La tubqi wa la tazar, ba ta ragewa kuma ba ta barin komi, ko ne su take kurmus. Lawahatul lil basar, mai nacewa mai ɗaye wato naman jikin mutum, wato wuta ce mai naci sannan kuma mai ɗaye fatar jikin mutum, ba ta bari mutum ya huta. Alaiha 19, akan wannan wutar akwai mala'iku masu tsaronta 19. Wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imana. Allah madaukakin sarki yake cewa kuma ba mu sanya ma abotar wuta ba, wato masu tsaronta, face mala'iku, kuma ba mu sanya adadinsu ba face domin su zamto fitina ga waɗanda suka kafirta, sannan kuma waɗanda aka bai wa littafi su kuma su samu yakini, su samu imani akan abin da suke imanin su ta karu. Sai yake cewa wala yartabal ladina utul kitaba wal mu'minun, kuma waɗanda aka bai wa littafi da mu'minai ba za su yi shakka ba. Wal yaqulu alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allahu bihadha masala, sannan kuma waɗanda a cikin zukatansu akwai wata cuta ta kafirci sai su ce me Allah yake nufi da irin wannan misali. Sai Allah yake cewa kadhalika yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha, kamar haka ne Allah yana batar da wanda ya ga dama kuma ya shiryar da wanda ya ga dama. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, kuma babu wanda ya san runduna mayaka mala'iku na ubangijinka sai shi. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar, kuma wannan abin da aka faɗa ba komai bane face tunatarwa ga mutum. In ka ji to ka tsira, amma in ka shiga hannun wayannan mala'iku zaka da ku. Kalla wal kamar, aha, ina rantsuwa da wata. Wal layli iz adbar, da kuma dare a lokacin da ta juya baya. Was subhi idza asfar, da kuma safiya a lokacin da ta waye, wato asbaha. Innaha la ihdal kubar, lalle ita ɗayan masifa ce babba. Nadhiran lil bashar, kuma mai gargadi ne ga mutum. Liman sha'a minkum an yatakaddama aw yata'akhkhar, duk wanda ya so ya ga dama a cikin ku to ko ya gabata
ko ya gabatar da aikin alheri ko kuma ya jinkirtar. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kowane rai ga abin da ta aikata mai jingina ce. Illa ashabal yamin, face wato ma'abota dama, fi jannatin yatasaalun, a cikin aljanna suke so suna tambayar juna, anil mujrimin, game da masu laifi. Ma salakakum fi sakar, za su ce musu, me ya sanya ku cikin utan sakara? Qalu lam nakum minal musallin, sai yan uta su ce, ba mu kasance cikin masu yin sallah ba, wa lam nakun nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, kuma mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa, wa kunna nukadhibu biyawmiddin, kuma mun kasance muna karyata ranar sakamako, hatta atana al-yaqin, har yakini wato mutuwa ta zo mana. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, a wannan hali to ceton masu ceto ba za ta amfane su ba. Amma lahum an tadhkirati mu'ridin, haba me ya same su ne sun kasance masu bijirewa game da wa'azi da ake musu, suna guduwa. Ka annahum humurun mustanfira, kamar dai wasu jakunan daji firgitattu, suna guduwa a wajen wa'azi kamar wasu jakunan daji firgitattu. Farrat min kaswara, wanda suna guduwa saboda zaki. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta sufan munashara, aha, kowane mutum daga cikinsa yana son a basa takaddu da sunansa waɗanda suke ake watsa, kowa za a watsa masa takaddunsa. Kalla bal la yakhafuna al-akhirah, aha, su dai mutane ba sa jin tsoron lahira. Kalla innahu tazkira, aha, lalle shi alqur'ani tunatarwa ne. Faman sha'a dhakara, don haka duk wanda ya ga dama sai ya wa'azantu. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah, kuma ba sa iya wa'azantuwa sai abinda Allah madaukakin sarki ya ga dama. Wa ahlut taqwa wa ahlul maghfira, shine yafi cancanta a bishi da takawa, kuma shine yafi cancanta a nemi gafaransa, saboda Allah shine ma'abocin takawa kuma shine ma'abocin gafara.